Ƙasar Iran ta hari wani babban banki a ƙasar Dubai. Sunan bankin Dubai International Financial Center. Wannan babban bankin da ta hara daman ana raɗe tun kwanaki, inda suka fito suka ce a ciccire kuɗaɗe a cikin bankin. To yanzu dai gashi nan Iran ta hari bankin. To ita ma daman kun san Iran ta ce in dai aka sake aka hari bankin ta, to ita ma dole sai ta yi ramuwa. To an hari bankin ta ne kuma sai yanzu ita ma ta rama ta je ta hari wannan bankin. To kun ga yanzu ta hari bankin Dubai International Financial Center. Wannan bankin babba ne a ƙasar Dubai, saboda ana hada kuɗi a cikinsa maƙudai, miliyoyin kuɗaɗe ko in ce ma biliyoyin kuɗaɗe. Saboda wannan bankin a ƙasar Dubai babba ne, saboda international ne, idan ma kuka gani international ne bankin gaba ɗaya. Ina tunanin ma har yankin Larabawa ma har Saudiya, Qatar, ina tunanin bankin nan ana amfani da shi ba iya Dubai ɗin ba ne. To wannan babban banki ne a yankin gabas ta tsakiya ma ina tunanin. Amma zan dudduba muku duk abin da yake ciki da wakana, insha Allah zan yi.